wanda khalahu kana amina annan naga kan dan annabi an datse ya gaza darajar tsuntsa ya manu dair wal hamam wala ya manu alur rasul indal maqami haka suka zama makka san suna ka ta ba su makamai aka wanke su ga hadisan su muna karanta a sahul kutubi Ja'far Sadiq bai da hadisi a ciki saboda me balagani fi an yahya kalamun bai da hadisi. Muhammad bin Sa'ad mai ruwaito annabi na kwanciya jikin matan da ba nasa ba yana da hadisi suka ne zillu shaytani sunansa a gun mu'asirai haka ake kiransa ku koma cikin miziga ku gani zillu shaytani haka mu'asiransa suka samu. Jama'a saboda tafiya da zan yi zan takaice hadisai da yawa inda zan bi su wallahi za mu daɗe da ku. Misali hadisi na 12,294 cikin musnadun Ahmad da wasu da yawa حدثنا أبو سعيد مولى بني هاشم حدثنا سلام أبو المنذر القاري حدثنا ثابت عن أنس قال قال رسول الله يا يادو حبب إلي من الدنيا ثلاث an soyan min da abu uku a duniya da nake jarabar san su na farkon su mata ina jarabar san mata an sa mun san turare sanyin idaniyata a cikin sallah inda zan dauko muku karatun nan yadda aka kirkiri zancen nan wataƙila ba dan abin kun saba ji ba ai kuka amma dai ku koma musu da din kar a ja da yawa na Anas ne da mamna na Anas ne ai wai dan yanzu kawai cap zan yi in nuna muku irin abin da na gani yayi yawa hawayen da nake da yawa ku duba 2,205 a musnad ana akalla kawai kan mu tafi canje-canjen ya aka yi kwa ga ya koro da isnadi yana cewa haddathana yunusu an hammadin an ali ibn zaidin an yusuf ibn mihran an ibn abbasin anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala li jibril alaihi salam innahu qad hubbiba ilayka as-salatu fa khudh minha ma shi'ta hiya asalin hadisin kenan. Jibril ya ce ya Muhammad alayka as-salatu wassalam ka fasani Allah ya so yadda sallah a ranka ka dage da yinta iyaka kenan sai aka ce ya ce hubbiba ilayya salas hubbiba ilayka as-salatu ne ita kuma aka kai ta karshe aka ce farkon abin da na fi so a duniya mata sannan na biyu turare sallah a ƙarshe ita ba masu yadda ita kai ba sanyi idani na ciki ce hubbiba ilayka salatu ku duba za ku gani shine asalin hadisin amma da zan yi muku karatu kai majalisi ne mai zaman kansa za ku ga al'amura karkashi su waye suka sa ya akai dai Allah ya nuna daki in kun tafi ku samu wannan na 70 na 90 hujja ta 90 ku sa 91 cikin Bukhari 672 يا كورا محمد بن عيسى حدثنا هشام اخبرنا محمد بن طويل حدثنا انس بن مالك قال كانت الامه من اماء المدينه لتاخذ بيد رسول الله baiwa a Madina wannan fa yana nan kitabul adabi babul kibri babun bayanin munin girman kai me misali kai shine annabi ya kasance kuyanga daga kuyangin Madina tana zuwa ta kama hannun manzon Allah fatan dalika biya su sha ta kama hannun annabi ta tafi da shi inda ta ga dama mace ta kama hannu kuma ta ja ta fita da shi inda ta ga dama tawalu da an ce ku samu wannan na 91 tafi 2,326 sayyid muslim ibn al-hajjaj tawalu ne a 2,326 ku samu wannan 92 hujjoji na da nake cewa duk labaran Anas na Khaibar ƙarya ne to ku duba 2,322 kitabul fadaili babu qurbin nabi minan nasi wa tabarrukihim bihi yana ya tabarruki shine haddathana Abubakar ibn Abi Shayba haddathana Yazid ibn Haruna an Hammad ibn Salama an Sabit an Anas an namra'atan wata mace kana fi aqliya shay'un da take da wani abu a kwakwalwarta a hankalinta faƙali ta ce rasulullah inna li ilayka haja ya ma ake lana da wata bukata gunka mace tana da bukata
wacce ce ya kamata a sarraha a faɗa mece ce bukata, mece ce bukata ya mace gun namiji farkon abin da zai zo. To kaga rashin ayyana wannan sharri ne. Faƙala ya umma fulani ya ce babar wance unzuri ayyisi kake shi iti. To inda munin yake kenan bukatan nan da sai a ce faɗa min, sai aka ce a tafi ki samu wani kwararo can inda duk kika fi yadda da shi, hatta a kabila ki hajji tiki zan zo in biya bukatar dan Allah ku auna yanda awan nan yake. Yannan dai bukata ce ta al'ada a ce me ayi a nan a cikin ɗaki a gida a gaban yan a tafi ki samu kwararo ki jira ni zan zo in biya miki. Duba za ku gani 2326. Na'am, ku tafi 93 shine ku duba Ibn Majah 4177 kwa ga ya ce haddasa Nasr ibn Ali haddasa Abdus kuma duk kuna ganin dai rawi ɗaya ne. Qala in kanat al-amatu min al-Madina la ta'khudhu bi yadi Rasulillah, bacce ta kan zo ta kama hannun Annabi. Fa ma yanzu yadahu min yadiha, bai cire hannunsa daga hannunta hatta ta zaba biya su sha'a sai ta tafi da shi inda ta ga dama min la madinati inda duk take so a Madina fi hajata a kowace irin bukata, duk bukatar da kawai zuwa za ta kama ta tafi da shi ya bi ta zagada ya je biya bukatar ta dawo. Ku kalli wannan. In har yau ka ce ba gane me ake nufi da hadisin nan ba, ce na ce samun na 94 tafi musnadu 12780 haddasa Muhammad ibn Ja'far wa Hajjajun qala حدثنا شعبة قال جعفر بن قال ابن جعفر في حديثي قال سمعت علي بن زيد قال أنس بن مالك إن كانت الوليدة من ولائد أهل المدينة لتأخذ بيد duk wata yarinya a yaran Madina walidatu budurwa ke alwalida budurwa matashiya mai kananan shekaru da ta khudh bi yadi rasulillah fala yanzu yadahu min yadiya ta tasaba biya su sha'at ya jama'a wacce menene sakon da yake wannan hadisi? In har yau ba gane ban ce tafi 90 ce min 95 3255 da 56 afwan cikin musnad. حدثنا عبد الصمد حدثنا شعبة حدثنا علي بن زيد أنس بن مالك قال إن كانت الخادم من أهل المدينة خادمة تونج خادم خدمة توقع خدمة كلمة خدمة دو خادمة المدينة تأخذ بيد رسول الله فما ينزو يده من يده تتزاوي بياس الشعر تزو تكام هنن تتفد شيء وي ina sako ana me sakon da zamu koya ana ya tawalu ne to yanzu kenan duk wata budurwa ta kama hannunka tawalu ne ga kama ta ja ku tafi lokacin duk da take so ta je abin da duk da zaka mata kai mata tawalu sunansa to ala karkana kun fi rasulullahi uswatu hasan dan har yau dai ba a fassara mana me ake zuwa ai ba an ce bukata ce abin nan ya danganta da ita mai zuwan me bukatar ta kai yana daga tawalu ta zo ta kama hannunka ta ja ka bi ta tawalu ne kuma ta tafi da kai inda duk ta ga dama tawalu ne kuma duk bukatar da take da ita ka biya mata tawalu ne to ai haka dai zahirin hadisi haka yace wanda yace ba haka ba yayi bayani. Jama'a zan takaita anan saboda dare, amma duk hadisan nan da na ja muku wallahi alazim kowanne ɗaya akwai karatu a karkashin sa. Shi yasa na gaya muku yaki suka yi namummuke suka kashe ma'aiki kisan kwando ta kar, wannan yayi arhantar da ma'aiki aka kakkashe ƴaƴansa, shi kuma aka rusa shi ma'anan lahissan. A ƙarshen zance idan Allah ya da mu, in kuna buƙatar in zuba muku hadisan nan a ma'auni, kuna buƙata to shikenan in Allah ya dawo da ni za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya, wa ya tsara, ya aka tsara, ta ya aka yi har suka zama aka sa su a littafai suka zama karatu. Alhamdulillah kun ji ta inda malam ya faru wannan karatu da suka datse suke shelanta duniya cewa malam wa iyazu billahi ya danganta kalmomi ga ma'aikin Allah waɗanda ba su dace ba, bayan ruwayoyin ne ya karanto a cikin littafin su kuma ya ba su amsa, amma saboda nufinsu da hadafinsu na tattila sai sun bata wannan bawan Allah suka datse iya bayanin da kuka ji yana yawo, wanda insha Allah a yanzu shi ma zan kawo shi, inda shi kuma malam ya ɗora karatun ne bayan dawowarsa daga Baghdad, ya ɗora akan inda ya kwana na karatun Jawful Fara. Akramakallah, bismillah, a ɗora daga inda aka tsaya. Shi dan dawo da mu kan karatu da wannan dishin fada ce ne akan wasu mawdu'ai,
amma yanzu dan taba wani abu na karatun da muke na jawful fara sannan mu sallam isha'i. Laqad sabaqa fi ma taqaddama a karatun da na yi muku na ƙarshe darasi na 45 na kawo muku hadisin Anas da ya juya hubbiba ilayka salatu, haka hadisin yake. Anas ya juya shi hubbiba ilayya min ad-dunya salatun, yakon salatu ce salatun. An soya, Jibril ya ce an sauyar da sallah gari ka. Jibril ya ce an-nisa'u, wani na ce Anas, wancan Jibril ne ya face hubbiba ilayka, Jibril ne. Anas sai ya juya magana nan ta Jibril hubbiba ilayka salatu, sai ce annabi ya ce hubbiba ilayya nisa'u, an jarrabe ni da san mata. Shi kuma manzo Allah cewa Jibril ya ce an jarrabe ni da san sallah. Sai nake sharhantar hadisi dan ku gane san matan nan wai ba ma fa magana aure yake ko abin nan, a'a san mata irin na in tasha magana. Warai kuwa shi na kawo muku hadisai da suke tabbata haka cikin Bukhari 672. Ku yangana zuwa ta kama hannun annabi su tafi da shi inda take su. Na ce mai son ya ga ƙarin bayani ya tafi Muslim 2326. Wata mace mai taɓin hankali ta zo gun annabi ta ce masa ya Rasulullah inna li ilayka haja, ina da bukata gare ka. Yace ya umma fulani unzuri ayyasika kishiti hatta aqdiya laki hajataki. Tace ke baba wance tafi samu gun da hankalin ke kwanta da shi, zan zo in biya bukatarki. Oh fadlan fakhala biha ko khala ma'ani ya kadaita tare da ita, fi ba'd durta ta fara da cikin hajjata a wajen hanya, mana ta zaɓi gun take so ya je din ya biya bukatar. To na kawo muku hanyoyi daban-daban. A ƙarshe ne muku tambaya wanda wataƙila za ku iya tunawa, na ce muhallin munafincin da makircin hadisin shine ta ce ina da bukata gunka, sai a ce wacce irin bukata, in dai ba shegantaka aka tasan ba, haka ne? To abinda yau nake son in biya muku, ba kuma ku zan biya ba dan magana da na tsallake ta. Ai kun ga tambaya kawai ne muku dan in ja hankulan ku kuma kuka gamsu muka wuce. Ko kun san hal ta'lamuna anna jawaba zalika su'ali alladhi tafaitu bi iftiradihi mawjudan wa bizati fi kitab al-bukhari? Ina ga mutumin Kaduna wannan tambayar da ne muku tsallake amsar ta ne, na bar ku kaddara ta domin duk mai hankali abin da zai kawo ke. Mace ta zo ta ce da namiji ina da bukata gunka, ya ce je kike samu gun da hankalin ke kwanta zan zo in biya miki. Ta je ta samu, ya je ya biya mata tumi kenan. To wannan dan sayawar akwai ta karara a Bukhari. Tambayar da ne muku nace me ta zo ta tambaya, kuma inda zan basu su nemo gun duk ihun da suke na sanin Buhari nan karshen ta su mutu ba za su ga gun ba. Shi ne matsalar, ba sanin Buhari zaga ba, kawai cin abinci suke da shi. Ko in barta mu sa musu wani abu ma su fito da ita dan su gane girmanta. Me ra'ayinku, in sa musu ma wani abu su nemo ta, ko kuwa a in faɗa muku gun ku je ku gani? To shi kenan, na ji masu a faɗa sun fi yawa. Hikimar faɗan ya fi hikima saboda ne. Ai kun gani yanzu sai da zan faɗi, idan na faɗa muku ko ga ganta, masu zaton cigiyar abubuwan laifin mutane nake in faɗa za su gane tsinta nake. In satin da ya wuce kun san akwai amsar tambayar na Bukhari, na gaya muku akwai, ban yin na faɗa ba don wancan gaban sai dina ma'awai barna kawai ya shuka a musulun, duk barnan nan shi yayi ta. Masu jawaye mu sabai su mai taba su addini yake taba dan su suka ciro addini, wanda suka ciro muku addini daban, amma waɗannan da muke magana kan su rusa addini suka yi. Ba abin da suka ciro muku illa rusa shi. Duk abin da kuka ji a bakin su mai kyau a wani gun su ma suka ji shi, nasu da suka kadaita da shi rusa addini suka yi, sani ne ba ku yi ba.
ina nufin su waɗancan su suka ciro mana addini me suka ciro maka na addinin waɗannan to jama'a ku duba kitabun nikah babu ardil mar'ati nafsa ala rajul salih ku duba hadisi na 500 afwan 5120 ku buɗa shi ku kamo shi ya zo to ma'ana yanzu tsakanin wannan hadisin da zai ba mu amsar wace bukata ce ta kawo matan nan gun annabi da wancan da Buhari ya saya bukatar hadisi 952 ne tsakani kun ga salafa kokolonsu ba za ta gane haka ba da za a yi bayan hadisi 900 su gane ga amsar maganan nan da take 500 5,120 ga ta a 6,772 saboda ratar ta yawa 952 ga yadda ya ce haddasa na Ali bin Abdullah haddasa na marhumu bin Abdulaziz bin Bahran kala sabitu sabitan lil bunani qal kuntu inda Anas wa inda hubnatul lahu sabitu bil bunani yace na je gun Anas na tada wata yarsa tare da shi qala Anas yace ja'at imra'atun ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo gun manzo Allah ta'ridu alaihi nafsaha tana bijiran masa da kanta qalat ta ce ya rasulullah alaka biya haja kana da bukata ta nama kun ji bukata an fito da ita to da nake ce muku da iftiradi na ce duk wanda ya karanta wancan hadisin zai gano magana ce ta fasadi to na san sun ayyana me bukatar na tsallaki me yasa yau na jawo ta dan wancan mai dingazumin gemun ya sani na ji shi ko an gayan yana faɗa yan salafiya sun kungiya sun je masa cewa yana cewa Buhari ya ɗebo hadisai a bolar da su Maliku suka zubar sun je sun macca ubanka ba haka yake ba kai yau ka zo mana da bakon abu na ce gaskiya ya faɗa ko da ubansa ba haka yake ba gaskiya ya faɗa Buhari sun je bola sun ɗebo shara me yawa to sai dai shi ma gashi yanzu yana ɗiban bola kuma babban abin da yanzu shi wannan mutum yake buƙatar mu biya masa karatu a kai na'am maganar da ya faɗa akwai bolar hadisai da su Buhari suka je suka ɗebo shara to yanzu shi ya faɗi rabi a 50 ya faɗa 100 ya faɗa 50 ce ya jahilta shine wace bolar ce wannan bolar sunanta Muawiya shi ne abin da bai sani ba gashi yana faɗa wa bolar radiyallahu anhu to a wannan bolar ta radiyallahu anhu aka ɗebo yau gashi an fita abinda matan nan ta zo ta ga annabi kana da bukata ta kuma can sun faɗa ya ce ki je ki nemi inda kike so zan zo in biya miki ta je ta nema ya je ya biya mata ina jiran salafawa na ce za ku yi shiru ko in ce za su yi shiru sun taba sanin wannan wallahi yau suka taba jinta duk wani ba salafi yau ya santa don haka wa na amsa da yake da ita ibn hajar din da shine zai ta a tafi a duba shine shugaban su to kuma tafi gun ibn hajar mu tafi gun ibn hajar mu ga me ibn hajar yace jama'a juz'i na 9 shafi na 90 wa sau'atahu dan ba mu gama karanta hadisin ba tukun fa qalatin ta sai ibn abin yar anas sai ta ce ma aqallaha ya ahawa sau'atahu wa sau'atahu tace wannan mace ba ta da kunya aiki ya munana inji yar anas qala sai anas yace yi khairun minki kan ja can tafi ragibat fin nabiyyi sha'awar annabi ta fa'aradat alaihi nafsaha da haka ta je ta kai masa kanta da kanta da ta ji sha'awarsa ta je ta ce mata ta gaya bai ke ma inda kina da wannan da hankali haka ya kamata ki ta fi ki haka yake a Buhari na yana waso a tahu ya ce ha to ibn hajar me ya ce kai juz'i na 9 shafi na 90 wa sau'atahu da yar anas ta faɗa
sai ya ce asulus sau'ati alfa'alatul qabih, kalmar sau'a asalinta a larabci mummunan aiki, wa tutlaqu alal farji, amma ana ramzin ana nufin farji da ita. wal muradu huna al-awwal, amma na farkon take nufi mummunan aikin take nufi ba farji ba. Ya kora har zuwa faɗin sa ku kalli nan go. Wa fil hadisaini, a hadisan nan biyu akwai jawazu ardil mar'ati nafsaha ala rajuli, halaccin mace ta kai wa namiji kanta, wa ta'rifuhu ragbataha fihi, kuma ta ga mai karar sha'awar ka nake, wa Allah gababata alaiha fi zalika, kuma babu kaskanci dan tai haka daidai ne. wa anna alladhi ta'ridu al-mar'atu nafsaha alayhi bil ikhtiyar, kai kuma in mace ta zo ta gaya maka tana sha'awarka kana da zaɓi, lakin la yanbaghi an yusarriha laha bir raddi, bal yakfi sukutu, sai dai kar ya fito ƙarar ya ce ga abin da ya shiru, ma'ana aikace kawai zai. wa qala al-muhallabu fihi, muhallabu ya faɗa fihi akan wannan. To ku kula da wani abu da ba kowa zai gane mai asqalani a nan ba, sai mai medical. Ku kula wa fil hadisaini, hadisan nan biyu. Me yasa ce hadisai biyu? Tun da yake sharfi ba inda na taɓa ganin ya haɗe hadisai biyu kowanne maudu'insa da maddarsa daban, ya musu sharfi ɗaya ko ɗaya wuce sai a nan go. Me yasa ya haka? Me yasa ka ce? To ai abin ya wuce ne. Shi Buhari babin da yayi wanda na karanta muku hadisin daga cikinsa, ya sunan babin? Ardul mar'ati nafsa ala rajuli salih, baɗi mai bayanin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga mutum na gari. Mai Bukhari ya hadisai biyu ne a babu. Na ɗaya na Anas ne da yake nuna bijiran wannan a kan sha'awa kawai ta jima'i, ba batun aure a ciki. Na ƙasa na Sahal ibn Sa'ad as-Sa'idi, shi kuma yana nuna mace ta bijirar da kanta ga namiji da niyyar ya aure ta. Buhari ya tashi sai ya naɗe su kamar tarwa ɗaya musu babi ɗaya, sai ce babin hukuncin mace ta bijirar da kanta ga namiji na gari, sai ya magana aure saboda nukuɗa biyu ce zai kawo. Hadisin sama yana maganar kawai sheki aya ne, hadisin ƙasa yana maganar aure, sai ya haɗe su ka gane da kanka, da haka bai faɗa aure ba. To shi ma Asqalani da tashi yin shari sai ya haɗe hadisan gu ɗaya bai raba ba, sai ya ce a cikin hadisan nan biyu akwai bayanin halaccin mace ta bijirar da kanta, bai ce ma ga mutum na gari ba domin hadisi bai nuna haka ba, kawai ta gaya masa ina buƙatar ka, ba aibi ba ne, ba kaskanci ba ne, ta faɗa mai ƙarar ina sha'awarka. Shi kuma za ku ga Asqalani a biyun nan bai magana aure ba, sai yake faɗa yana da zaɓi, ba ayyanawa magana aure, yana da zaɓi har ita ta kawo kanta, ko ya je wannan abu take so ko ya ƙi, dil daidai. Sai ya ce wa fi, to hadisi na biyun kun ga can sai ya haɗe da na ƙasan da zai magana aure, sai ya ce wa fihi, wannan ra'ayinsa da ya sharhanci hadisai biyu yana nufin sharhin hadisin sama ne. Wa fihi, a hadisin ɗayan ma'ana na biyun shine sai ciro daga muhallabu, wannan ba magana sa bace. Anna ala rajuli alla yankiha illa idza wajada fi nafsi ragabatan fiha, hadisi na biyu ma'ana na Sahal bin Sa'ad abin da yake nunawa cewa bai halatta baka auri macen da ta gawo maka kanta sai in kaga kana da sha'awarta, kakka auri da baka sha'awarta ka kware ta. Kun ga wannan shine sakon hadisi na biyu, amma na sama fa gashi can ya haɗe su yace fil hadisai ne. Kun gane karatun? Me ya kai su ga wannan? Anas. Me ya kai Anas ga wannan? Muawiya. Ku ji da kyau. Ga wani can bari mu kyale shi. Da ya daɗa fito da abin da mafi muni
saboda ne ɗabaka ta daɗa ƙasa yau Anas yana zaitar da Humaidu ni ɗawili munin abun barikanci ne mafi mu barikin ma ɗan barikin sai ɗan iskan ƙarshe shi zai iya wannan riwayar ta ƙasa ni kana na ga an ƙyale ta ɗan barikin ma sai ɗan iskan ƙarshen lamba. Alhamdulillah kun ji yacca malam ya koro karatu shi yasa muke malamin take da cewa ba a yi maka raddi sai dai a yi maka sharri su suka kirkiri maganar su kuma su suka yi wa kansu da kansu raddi sun datsa maganar malamin domin bata masa suna da tunzura masa al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam amma na san ga duk mai adalci in ya saurari wa'annan bayanai ya kuma koma ya ji wannan audio da suka datse ya tabbatar da basu yi malamin adalci ba kuma a zama na 100 karatun Jawful Fara malam ya warware wannan hadisan da hujjoji mabayyana wanda ko makiya ma'aikin Allah ba masoyinsa ba in suka ji za su yarda da cewa wa'annan hadisan kirkirarru ne aka biya aka zuba su a cikin littattafan musulunci mafiya inganci ko in ce a cikin littattafan kungiyar Ahlus Sunna. Akramakallahu bismillah ga kaɗan daga cikin warwarar da malam yi. Da Allah nake rantse muku bayan itibari da haɗa hujja da hujja da tantancewa bisa adalci cewa sun sani dukka waɗannan ƙazaman zantuttuka ƙirƙirarru ne annabi bai yadda da su ba iya rayuwarsu a yaƙarsu ya ƙare a aikace da a koyarwarsa a kankin kansa da ɗora al'umma sun san wannan amma sharrin shi ne an riga an tafiyar da zamirinsu kan dafawa wannan mutum da agunsu ba irinsa rufe da misali da zai tabbata muku duk riwayoyin nan sun san wallahi ƙarya ne kuma sun san na Muawiya suna kuma sani shi mai fara da Bukhari ba shi ne ya ce kanatil amatu min ima'i al-madina la ta'khudhu bi yadi rasulillah fatan taliqu biya su sha'at Anas ya gaya musu sun yadda mace tana zuwa ta kama hannun annabi ta ja shi ta kai shi inda take so ba 672 ba shi bane ya faɗa to don ku tabbata ya san ba ai ba don ku tabbata ya san ƙarya ne ku koma kitabut shuruɗi cikin Bukhari babu ma ya juzu mina shuruɗi fil islam hadisi na 2713 kuma tafiya kitabut tafsir babun idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin hadisi na 4891 ku kuma tafiya kitabut talaq babun idza aslabatil mushrikatu aw an-nasraniyya hadisi na 5288 ku kuma tafiya kitabul ahkam babu bai'atin nisa hadisi na 7214 kwa ga Bukhari a na 7214 yana cewa haddathana Mahmud haddathana Abdur Razzaq akhbarana Ma'mar an az-Zuhri an Urwa an Aisha qalat Aisha ta ce kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yubayi'u an-nisaa bil kalami bi hadhihi al-aya la yushrikna billahi shay'an idan mata suka zo mubayi'a bai agun ma'aiki za ta akal muminatu yubayi inaka zuwa ƙarshe ta ce da kalmar baka yake mubaya'a da su wa ma masat a wani lafazin wa wallahi ma masat yadu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ya damra'atin qaddu illam ra'atan yamlikuha ina na Aisha take faɗo ne take cewa wallahi da Allah nake rantsi muku hannun annabi bata taba shafar hannun wata mace ba a iya rayuwarsa sai in matar da yake mallakinsa ko na aure ko da kulle tun da yake ta ce rantsuwa ta ce hannunsa bai taba shafar hannun wata da bai mallake ta buharin shi ya kawo shi guri gashi can shi kuma yana rantsuwa Anas la ta'khudhu in kanat al-amatu min ima'i al-madinati la ta'khudhu bi yadi rasulullah fatal dalil ji shi ma ana rantsuwa wallahi ku yanga na zuwa ta kama hannun annabi ta ja ta kai shi miki gana na Aisha na wallahi
hannun annabi ta taba hannun wata mace da ba mallakin sa bace da Abu Khari kun ga na rantse suna sane na musu ƙarya sun san ba'i ba dan ga abinda matarsa ta rawaito bai kamata a tafi gun wannan yaro bari a ce arwaci mu'amalarsa matan nan tasa da suka fi kowa sanin kishin ta inda ana wannan abu musamman ku duba Muslim hadisan kishin tana nan rututu ƙazamin kishi amma ga kaɗan 1462 far'i 46 Muslim shi yake cewa haddasana Abubakar bin Abi Shayba haddasana Shababa ibn Sawwar haddasana Sulaiman ibn Mughira an Sabit an Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana lin-nabi sallallahu alaihi wa sallam tis'u niswa annabi sallallahu alaihi wasallam yana da mace tara injiwa Anas ku ji abin mamaki Allah yana ruwaito a bakin sa yana ƙaryata kansa Allah ya matsa shi fa kana idza qasama bainahunna la yantahi ila almar'ati alula illa fi tis'in ya kasance idan ya rarraba musu abinci fanansu kwana ɗaya yake baya koma ɗakin ta farko sai bayan kwana tara ina magana shiga ɗaki a kullun da yake ku duba cikin Muslim ku ga wannan yau ga Anas Allah ya matsa shi yana ƙaryata abun da muke ta daga da shi shiga ɗaki tara ko 11 a dare ɗaya da rana ɗaya yana cewa in ya raba abinci fa ne bai kuma shiga ɗakin wata a ciki sai bayan kwana tara ko ce fita sai bayan kwana tara take kuma ganin sa a ɗakin ta gashi ku duba Muslim to kunne ya to ba wannan ne mahallu shahidi ba duk da shi ma mahallu shahidi ne yau ma sauri ya sa ban dauki lissafin hujjojinmu na ƙaryarsa ba sai wani satin maɗura amma yanzu kun kuma samun hujja daga bakinsa da ke tabbata ƙarairayin da ya yau annab a maganar shiga ɗakunan mata sautar da rana ya zagaya da daddare ya zagaya ga ta yau yana faɗa duk ɗakin da ya fita sai bayan kwana tara yake koma ci a duba musulmi na kun duba to mahallu shahidi shine fa kunna yattami'ina kulla laylatin fi baitil lati ya'tiha duk dare suna taruwa ne a ɗakin wadda take da kwana anan suke taruwa fa kana fi baiti Aisha wata ran sai zama kwanan Aisha ne fa ja'at Zainab duk da yake ma wannan hikayar kafa hujja kawai nake da ita ban yarda da ita ba amma dai yanzu Allah ya matsa shi yana me ƙaryata kansa sai Zainab ta zo famadda yadahu ilaiha mata Zainab matan ma'aiki suna wannan zaman na tarayya a ɗakin nana Aisha sai annabi ya miƙa hannu ilaiha zuwa ga Zainab fa qalat hazihi Zainab sai ta ce masa ba Aisha bace Zainab ce fa kaffan nabiyyu yadahu sai annabi janye hannunsa da ya ji ba wanda yake ɗakin ta bane fataqawalata ana sai ce duk da haka sai da wuta ta tashi ni ga hannun da ya tace Zainab ce da hannun magana ta kaure hatta stakbata har sautin su yayi sama duk ana jin su akan mika hannun da bai taba bai dawo da shi gidan ya hargitse yau ana shi yake ruwato wannan ni cewa wallahi ƴan mata na kama hannun annabi su tafi da shi inda suka ga dama yau shi yake faɗa matarsa ta aure mika hannu da ya taba ba dan mika wanda ya wuta ta tashi tsakanin nana Aisha da nana Zainab hatta stakbata sai da sautin su yayi sama ya kora sautin cewa har masallaci sai da aka zo har sai na Abubakar zuwa ƙarshe ha ƙarshe shigo ya zazzage ta akan mika hannu kawai to kuma ina magana shiga kwanta mika hannu kawai shi kuma ce na zagaya su sau da sabi ya zagaya da duk a cikin waɗannan sai haku a sakul kutu inna lillahi waɗannan sun ci amanar ma'aiki mutumin da yake irin wannan baki bakin ku sa shi a cikin masu rawato mutane addini ba ku yi adalci ba karwa uba kissar to alhamdulillah kun ji kaɗan daga cikin warwarar da malin yayi wa wa'ancan hadisan amma ga mai neman gaskiya da sanin haƙiƙanin yace al'amuran suke gudana ya nemi karatun Jawful Fara 98-99 insha Allah zai samu cikakken karatun da malin yayi akan wa'annan hadisai da a yau maƙiya Allah maƙiya ma'aikin Allah wa'anda ba sa son gaskiya
kuma ba su shirgi su karɓe ta ba, waɗanda suke ta ƙoƙarin ganin sai sun ga bayan bawan Allah nan da irin wannan aiki da yake wa ma'aikin Allah, yake wa musulunci, suka datse iya waɗannan maganar da kuka ji a baya, suke cewa malam ya zagi ma'aikin Allah wa iyazu billah. Ga mai neman cikakken karatun ya iya komawa karatun Jawful Fara 98-99 insha Allah zai samu cikakken bayani. Ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa tamu ta Ashabul Kahfi Nigeria TV domin kawo muku yacce al'amura suke gudana a wannan cibiya mai albarka ta Mujamma'u Ashabul Kahfi wa Rakim, ƙarƙashin jagorancin Maulana Dr. Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara.